masoyiya ga labari, a san ki aini ne fari, akan ki yau na yau tari, auren ki ai shi ne buri, soyayya mu ta yi mana jari. Fatima babban labari, yar karama ba ta da buri, je abu ne yayi miki tsari. Masoyiya ta yabo ga ke wanda ya dace, Fatima autar mata ce, mai kyau na hali kin dace, ga zuciya ta kin sace, akan ki an ce na nace, waɗansu sun ce na zauce, je ambato ni me zance, ke nake so. Fatima wannan sako ne, kin ji kunne fa ki bude, rabo da ke ai zance ne, ko a duke zanga ne, san ki fe mun zane ne cikin jikiya. Fatima mun bude idanmu, akwai fa me san rabuwar mu, nace da su za su bar mu, bakin ido ya kalle mu, da ke zana zauna. Fatima kauna zan baki, unguwar su ma karɓe shi, san ki bai mun da shi na yi yabo sai ki amshi, duk a cikin kowane karni ba ce babu so ba. Fatima nan ne zan barki, je abani ne mai sanki, baiti ga ke ai zan sake, na yi yabo sai ki yabe ni sai wata